Waye ya zaɓi wannan fuskan Mannau? Me damuwa da fuskan Mannau din? Ba ta da wani abin tsoro. A fina-finan fashin bankuna fuskan Mannau ɗinsa abin tsoro ce. Irin na zombies, ƙwarangwal, mutuwa, ban dai sani ba. Da bindiga a hannunka ina mai tabbatar maka mahaukacin mutum ya fi ƙwarangwal ban tsoro. Ya isa. To waye wannan ma mai gashin bakin? Dali ne yaro, shi mai fenti ne, ya iya matuƙa. Mai fenti dai? Mai fenti? Mafentin zanuka dai? Ka san me ke da matuƙar ban tsoro? Mutumin yara suna da matuƙar ban tsoro. Wa'inna mutum Irin su Gobi, Pluto, Mickey Mouse da sauransu. Mickey Mouse mai fata-fatan kunnuwa shine abin tsoro, abinda fa kake cewa kenan. Jaki, kana so na naushe ka ne? Kai. Kalau nake sauraron ni. Idan wani gayi sanye da fuskan Mannau ɗin Mickey Mouse ya je waje, mutane za su yi tunanin zararre ne. Za a samu kashe-kashe. Kun san me yasa? Saboda bindigu da yara abubuwa biyu ne wanda ba a taɓa haɗa su waje ɗaya ba. Na yi daidai ko a'a? Ta wannan hanya ne ma zai fi kasancewa mai matuƙar hatsari. Da yawan ina rudani. tunanin fuskan Mannan Yesu sai ya fi bada abin tsoro saboda ya kama da wanda ba ruwansa. Suna kira hakan da babbar kwai kamar dai su da bindigo biyu. Kamar wani waliyi da bindigu biyu. Hakan ba wani abu bane.